Likita. Likita Malam Aliyu. Me yake tafi da ku? Me yake tafi da ku? Malam likita wannan bayan Allah zauna. Muna zaune da a gida muna ci abinci. Ya isa. Calm down. Wallahi likita muna ci abinci a gida. Kawai sai jini ya yi yawa. Ina ta barkin ya jini zafi kum. Ga kuma zazzabi. Sai na ce kai bari in tauri malam likita. Gaskiya. Wataƙila Malam Aliyu shi ne likita wanda ake cewa na ko no baro ko menene ko kunun baro. Coronavirus. Insha Allah. To haka. Yanzu ka kawo shi ne a auna shi. Na kawo auna. Ba matsala. Dan samu. Madalla. Joseph, come out. Da Allah an samu wani patient ne da wuri. Ya isa. Kaga haka ko dinga yi. Ai kai kyauta wallahi. Wait. Na ka gani ko auna mana magani fasanta din nawa ne. Auna mana fasanta din nawa ne. To likita halbin hine zaka yi. Victor. Likita 190. Har ya je 190. Likita halbin hine zaka yi dole. Wannan ai da ita ake auna dan kana sa mana magani ya kai fasanta nawa. 190 ya isa. Ya tsaya a 190. Da ba ka ba da wuri ba. Antivirus yake da shi. Da sai ya je 200. Likita na gode wallahi. Da ya je 200. Kai kunun baro ko me. Coronavirus yawa. Ka gane aje mana mask din nan. Aje mana mask din nan. Kai likita Allah muku albarka. Akwai wasu muna can mun killace su. A can wurin a wurin yanzu ma zan je in nuna maka su. Ka gane. Kai. Wannan aiki a ko likita. Mu a can ba haidai bai mutu muna kallon shi. Kai sauri ka kawo shi. Da sai dai ka kawo gawo shi. Ai likitoci Allah ya taimake su malam. Kada ba ka ga yadda yake aikin nan dan Allah. Likita koko dai gani yake idan abu koko dai. Yana nan ka gane corona chest. Tana fita da peace. Yanda ya kamata. Ai ni likita da Hausa kan muna ne ya isa. Ka gani haka ya dinga yi fa. Allah ya isa. Haka ya dinga yi. Auna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To leko ga kwayar cutar. Leko ga ta kwayar. Dindindin. Ta fi rabin inci 84. To ka ga to Allah ce mu. Za ta fita. Allah ya Kai mama, dunguliya tiyala din ta fi 48. Kai ake ma har ika mu da wannan kawai zamanin nan. Ɗazun nan ne kawai. Ɗazun nan. Sai in nuna ma inda muka killace ɗayan shi ma. Sai karin cewa ban shi ya kawo daga nan sai mu sahi kuma ɗaya. Sai an killace tsawon sati 8. Sorry. Ina abincin nan? Ba mu nan. Wuri ne? Sorry. Wai mutum ne a cikin nan. Tashi ka ci abinci. A'a. Tashi. Na goyi. Da Allah mana. Tashi mana. Ka dan taba koya ne. Wai likita ne? Wanda so ka goga. A'a ba haka in Allah da ba zan goga ba. Za ka yaɗa wasu da yawa. A'a ba matsala. Da. Kai haƙuri. Ba matsala. Kai. Ga abincin ga nan. Ga abincin. Daga bakin. What? Sorry. Allah ubangiji da kawai. To, wannan ka ci gaba bari in je zan killace wani. Ka ci gaba da ci. Waje cut. Kaga abinci a gidan dakta shikenan ta sauka dama yiwa nake ji yawwa bismillah bari ka ga mu cika cikin mu Lokacin sallah ba ya kusa wallahi. Tun mun gaji ne wallahi Shafi'u. Akwai gajiya irin wannan aikin naku kuna kwazo sai likita. Wa alaikum assalam. Wa alaikum salam. Shafi'u Kaga gayu fa. gayu ka dakta Aboki na kai ya ake ta aboki na. shikenan kun bar mu muna harkar gayu ku yanzu kun samu aiki har kun samu ɗaukaka kuna maganin wannan cuta ta corona da ta dama al'umma a ƙasar wannan dakta gaskiya Allah sanya alkhairi ina alfahari da wannan abu ta mu kan mu gashi muna zuwa gare ka wanda kai ka san neman ka yanzu wahala yake yi gaskiya Allah ƙara iyayen mu albarka Ai duk faɗin garin nan nake gaya maka.
duk inda ka ji an ce Dr. Aliyu likitan corona to shi kadai ne duk area nan saboda yanda suke ba da himma wajen kare al'umma daga wannan sharrin wannan cuta wallahi ka gane to ai abubuwan da dole ya mun yi taimakon ba matsala bane wallahi amma ina zuwa bari da kona abu abokina ai dole ne ina kakala a'udhu billahi to kaga na bar abinci na wannan marasa lafiya Malam Shafi'u Abubakar da ka shigo da Allah ba gaba abinci ana wai ba kai da ka san abinci ba ci ba yake yaushe ne daga zuwa harin da abinci an ci ai ni ne ba ni da wata matsala big boy ya za ya ci guntun abinci ai Malam Shafi'u na kawo abinci na ba marasa lafiya da yanzu na ga babu yake ce na aje masu corona ne su ne wannan kuma duk wanda ya ci abinci to da mu ai na masu corona ne duk wanda ya ci wannan abincin ai wannan wanda ya ci na masu corona ne wallahi dakta na masu corona ne wallahi na corona na masu corona yo akai abokina wai ya akai me ya faru abokina ya akai kai ne ya akai kai ne ya akai da shi